Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, kuma sannunmu da sake saduwa a cikin wannan shirin. Bidiyon mu na yau zan yi bayani ne akan wani abu da yake faruwa a nan arewacin Najeriya. Wannan abu ya kasance ɓoyayye ne ake aikata shi, sai na ga ya kamata in fito in bayyana wa jama'a wayanda ba su sani ba su sani. Ɓangare na ƙannenmu mata, har ma da yayyenmu. Akwai wani abu da yake faruwa wanda nake son dan Allah da Annabi, idan ya zamanto kai yaya ne a gida ko mahaifi ko mahaifiya, ina so dan Allah da Annabi a kula da kyau. Idan ya zamanto ke kuma wacce ke saurara wannan bidiyon, ya zamanto kina aikata abin da zan faɗa, dan Allah dan Annabi sai ki gyara. Wasu lokuta zaka ga cewa yarinya ta ɗau jaka, ta sa kayan makaranta, da zumma za ta tafi makaranta. A wannan lokacin idan yarinya ta ɗau jaka ta ce za ta tafi makaranta, wasu ba makaranta suke tafiya ba, suna tafiya hotel ne. Akwai inda suke haɗuwa da manyan mutane suna lalata da su. Wannan bayani ya zo min ne daga wata majiya mai ƙarfi wanda ya tabbatar da cewa yarinyar da aka kama hannu dumu-dumu da aikata irin wannan laifin 'yar gidan wani attajiri ce. Wani lokutan zaka ga yarinya kyakkyawa ta taso a cikin kuɗi, amma sai dai kashi mutane sun lalata yarinyar ta wannan hanyar. Wayannan 'yan mata shekarunsu baya wuce shekara 17 zuwa 20. Manyan mutanen da suke mu'amala da su, idan aka faɗa maka su za ka yi mamaki. Ɗaya daga cikin manyan mutanen da suke amfani da wayannan yaran sun haɗa da gwamnoni, kansiloli, har ma da ciyamomi. Wani lokutan kuma yarinya za ta ce za ta tafi gidan ƙawarta domin yin wani abu. A wannan lokacin shi ma yarinyar ba gidan ƙawarta za ta tafi ba, za ta tafi inda take wannan aikata alfasha ne. Wayannan yara sun kasance har manaja ne da su, ma'ana mai kula da su. Shi manajan shi ne yake kawo musu manyan mutane wayanda suke lalata da su. Manajan zai kira ta ne kamar haka, zai kira ta ya ce kina daidai ina, ita kuma za ta ce tana daidai waje kaza. Manajan zai zo da tafkekiyar mota ya ɗauki yarinyar, daga nan sai hotel. Idan ya ajiye ta a hotel, to anan ne manyan mutane za su zo su dinga lalata da ita. Da ta fuskanci cewa lokacin makaranta ya ƙare, ma'ana lokacin zuwa gida yayi, za ta sa kayanta na makaranta sannan ta dawo gida. Kaga anan ba za ka taɓa gane me ya faru ba ko kuma me aka yi da yarinyar. Na haka dan Allah dan Annabi, ina so idan kai a matsayinka na yaya ko mahaifi ko mahaifiya wanda kake sauraron wannan bidiyo, ina so ka mai da hankali wajen kula da ƙannenka ko ƴarka ko kuma ƴarki. Mun shigo wata rayuwa yanzu a arewa wacce lalata da 'yan mata yanzu ya zama ruwan dare. Don haka dan Allah dan Annabi a mai da hankali, a kula da 'yan matanmu, a kula da shige da ficensu, da zuwa makarantarsu, da duk inda za su je. Su kuma manyan 'yan mata wayanda shekarunsu sun kai su yi aure, ku dinga kula da samarin da za ku dinga kulawa. Kar ki je ki ba saurayi amanna daga ƙarshe zo ya cuce ki. Wasu samarin ba aure ne yake kawo su ba, wasu samarin suna zuwa ne domin kawai lalatar da take gabansu su aikata su bar wajen. Don haka da zarar kin biye musu sun gama abin da za su yi da ke, shikenan ya tafi ba zai kuma dawowa ba. Don haka dan Allah mata ina son ku mai da hankali, ku kuma iyaye mata dan Allah ku rage kwaɗayi. Ba kowane saurayi za a ce yarinya ta kula ba, a tsaya tukunna sai an yaba da hankalinsa, an fahimci inda ya dosa, sannan za a ce ta kula shi. Mun gode da sauraron wannan shiri. Idan wannan ne farkon zuwa ka wannan channel din, muna roƙonka dan Allah ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun dora bidiyo. Idan kuma ka riga kai mana subscribe, muna so kai liking din wannan bidiyon, sannan kai sharing ɗinsa zuwa 'yan uwa da abokan arziki. Za ka iya sharing ɗin bidiyon nan ta hanyoyi daban-daban. Za ka iya sharing ɗinsa ta WhatsApp, Facebook ko Instagram. Mun gode.